In ce kin yi waka? Wace irin waka za ki mana? Yi mu ji. Na Mariya. Na Mariya? To yi mu ji. Wakan Mariya. Mariya. Da ƙarfi. Na ganta wacce nake ji a zuciya. Dinga kallon can. Muku sunanta Mariya. Soyayya cikin raina ce a kaciya. Da jabi-jabin Allah ba ni tauriya. Farin ciki kai ne mai baiwa Mariya. Farin ciki in ya ce ka cika ni. Dariya da na gani ce in ji ina jin taramiya. Aure na da can ba ni jan wuya. A duba cikin ƙauyen nan gaba daya. Duwar da caccace mace gaba daya. Mariya na alƙawarin na ajiye. Na je yin jarau ta joji na kiyaye. Abin da kai ma jina